Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barka da zuwa sashen gidan TV Alaikin Online TV. Domin samun sababbin shirye-shiryen mu, ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da yamma, sannunku da haka, da fatan kowa ya yi sallan juma'a cikin ƙoshin lafiya. Muna ƙara sanar da ku cewa za mu dakatar da ainihin programs ɗin da muke gudanarwa a wannan channel ɗin namu mai suna Alaikin Online TV, kuma ba wai an daina yin komai bane ba, ma'ana irin karatuttuka dai da abubuwa da muke gudanarwa su za a dakatar. Za mu ci gaba da iya abubuwan da suka danganci maulidi ne da kuma tararrukan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau 3 ga watan Rabiul Awwal kenan zuwa 3 ga watan Rabiul Sani, kun ga wata ɗaya kenan cir. Insha Allah muna muku fatan alkhairi. Ka amanta da danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa idan wannan ne zuwanka na farko cikin wannan channel.